Sauti daga arewablog.com. Ta ci kwalliya, shi mangu ya biyo ta baya. Duk abin da kuka yi kumanta da baya, shi aure dole za a yi biyayya. Zaman haƙuri ya kuyi da juriya, idan ya ce kiki karki juya baya. Don hakan na ƙara dankon soyayya, ina ce ku rike juna amma shawara zan baka daure ka dauka ka cuci amarya hakkin da za ka dauka ka daure ka daure ka jure ka jure wannan ranar naku ne, shagalan kuwa wurin gidan ku ne, amarya na ganta zaune, ba ango na ango shi ne, yan uwa da abokai suna tsare, auren masoya suna ta san barka. arewablog.com